Sunana M Khalid wanda aka fi sani da MC Fresh Malu. Na gode shi sosai. Ya sunanka? Sunana Muhammad wanda aka fi sani da MD ma'ana Mada. Ok. Malam Muhammad MD. Ina da tambaya a gare ka mutumina. Tambaya na nan shine ina son ka faɗa wa al'umma fans ɗinmu abinda aka taɓa yi ma na soyayya wanda ya ƙona ma rai, ya ƙuntata ma rai, wanda ba za ka taɓa manta da shi ba. Kai, gaskiya akwai shi. Saboda ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani babban abokina wanda kusan ma amintaka ta wuce abokantaka ma ta koma kamar 'yan uwantaka. Wadda a zamantakewa na daidai kusan yau muna gidansu, gobe yana gidanmu. A wuri guda muke kwana, sannan kayan sawa muna exchange. To wata rana ba zan manta ba, akwai lokacin da wasu abokananmu daga ciki sun ka taɓa faɗa min wata magana akan shi, akan wata budurwata wadda nake nema. A gaskiya ina santa, kuma shi ma kan shi ya san ina santa sosai. To sun faɗa min cewa sun gan shi ƙofar gidansu da shi da ita suna zance. Amma gaskiya a lokacin ni ban ɗauki wannan abin wani abu ba, kawai na ɗauke shi a matsayin comment, saboda ko ba komai shi matsayin yaya yake gare ta, ni ma matsayin yaya nake gare ta. Dan ya tsaya da ita ba wani abu bane, ni ma dan na tsaya da ita ba wani abu bane. Kowa zai iya ganin cewa kamar ai asfa ana tare din nan. To a gaskiya a lokacin da na gano cewa akwai wata alaƙa da ta shafi soyayya tsakaninsu, a wannan lokacin gaskiya na ji ɓacin rai sosai, saboda a ranar ma ban yi bacci ba. Zaune na kwan bayan muna tare da su, ya sani. Most officially ma abin da ya bakanta man rai guda shine a duk lokacin da za mu iya samun matsala da yarinyar, shine mai ƙoƙarin ya za a yi ya ga cewa mun shirya. Saboda abin da yake kwatanta mun cewa yarinya ce, wasu abubuwan bai kamata a ce in dan dinga nuna bacin rai ba, makamancin haka nan. Yana dai nuna mun cewa kamar dai irin shi turu yana sona da ita din nan, a matsayin cewa kamar tana matsayin kauna gare mu. Yana irin sona da ita din nan, na cewa yana son mu yi tarayya da ita ba wahala, irin shi ma yana gefe na. To gaskiya a lokacin da na gano cewa akwai wata alaka tsakaninsu, gaskiya wannan lokacin raina ya ɓaci sosai, kuma abin ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ina ga har in koma ma ubangiji na. Amma dai irin wancan riƙon na in riƙe shi har kawo yanzu, gaskiya ba na yin shi. Amma dai abun yana ƙona min rai sosai, yana ɓata min rai. Don ko a yanzu wannan maganar da muke yi da kai, ni dai nisan abun da na tuno ma raina, gaskiya ba zan iya mantawa ba sosai. Na ji zahin abun sosai, abun ya ɓata min rai sosai gaskiya. Yanzu shi wannan aminin naka, abokin naka, ɗan uwan naka, don sabida idan abota ya yi ƙarfi sosai yakan tashi daga wannan abotin ya koma aminantaka, ko ba ka bane ba? Daga wannan kuma zai iya komawa kamar irin 'yan uwantaka, ko ba ka bane ba? To duk abin da ya sa bawon Allah ne ya kasance shine mai sasanta ku a duk lokacin da kuka samu misunderstanding, zai zo ya sasanta ku fa. Amma to wai ya aka yi ne, me ya faru ne ma har ya koma ya ji yana santa, ko menene? Gaskiya dama akwai alamun hakan, saboda akwai lokutan da yawa yanayin maganganu ne ko yanayin fahimtar rayuwa irin ta yadda zai zage na yaga cewa ni na mata abu na irin rashin kankanta, ba a yi kankanta ba wurinta, da irin abubuwan da yake nuna mun na fuskanci kamar akwai wani abun. To wannan lokacin ma ne da 'yan uwan abokanan namu suka kama shi a wurin nata, sannan kuma da sun ka faɗa mun, a lokacin sai na fara bincike. Kuma na fara binciken waya ta da number tata da wasu abubuwa, ina ganin test da wasu abubuwa waɗanda da wasu hotunan waɗanda idan mun kauce zan gani a wayar tasa.
na yi mamaki sosai. Sannan kuma bayan na koma can gefen nata shi bai sani ba, na karɓi wayar tata na duba message ɗin da shi ya sando mata da waɗanda take mai domai duka na ga waɗannan turu-turu. Tambaya na anan shi ne, ita wannan yarin da kake so a lokacin tana ƙaunarka sosai? A gaskiya ka san ita ƙauna ce, kuma akwai so wanda akwai ƙaunar da mutum zai nuna ma wanda cewa bai kai zuci ba, akwai kuma wanda mutum zai nuna ma cewa lalle a huska ko a bainar idon al'umma zai nuna ma cewa lalle yana ƙaunarka. To a gaskiya wannan dai a wannan lokacin ni dai abin da nake fuskanta gaskiya ta nuna min ƙauna sosai, ta nuna min ƙauna sosai. I'm sorry da Allah. A lokacin da wannan abokin naka ya fara nuna interest a kanta, bata taba faɗa ma bane ba, ko bata taba irin ta ce ma ga abubuwan da ke faruwa ba? Gaskiya ba mu taba wannan firar da ita ba. A gaskiya da ita aka munafurce ka gaskiya, amma kuma babban laifin abokin naka ne, wannan aminin naka wanda kake tunanin cewa bai zai taba cima amana ba, wannan laifinsa ne. Don sabida menene, idan shi bai je ya same ta ba zai wahala ita ta nuna mai cewa tana yinsa, ko ba ka bane ba? To yana iya yiwa maybe ita ma tana jira kiris ya zo ya same ta yi approaching ɗinta, ko kuma a'a akwai abin da ka yi mata wanda kun ɗan samu matsala da ita ne ya sa kai, ko kuma a'a kuna zaman lafiyanku kawai ya tusa kansa. A wannan lokacin gaskiya muna zaman lafiya, saboda ba zan banta ba ma a lokacin an ɗan yi wani biki da ɗan kwana biyu haka, ni gane cewa akwai alaƙa tsakaninsu. Gaskiya muna zaune lafiya, sannan kuma da duk wani abu ma ni zan iya cewa ma tabbas da laifinta, saboda a lokacin abin da ya sama nan mata uzuri saboda tana mace, amma shi ɗin abin da ya sa ya fi zauna min a rayuwa saboda shi namiji ne. Dama an ce namiji ya san ciwon namiji, mace ta san ciwon mace, ko ba haka ba? To a matsayin shi yadda ya san cewa yadda so yake makamancin haka nan dai, bai kamata a ce ya mai irin haka ba. Duk da cewa idan wani abun na bacin rai ya shiga tsakanina da ita, a fuskata ma idan ya gani zai gane. Kuma ni abin da ke ban mamaki shine wanda duk lokacin da kuka samu misunderstanding shi ke zuwa ya sulhunta ku. Gaskiya duk lokacin da za mu samu misunderstanding shine mutum na farko wanda zai fara ce min abokina mutum ne ai kaza ha ba yarinya ce fa, bai kamata a ce irin wannan ka tsaya kaza ka fita mana kai kaza sai in ji cewa ai to lalle wannan advice din da yake ban lalle tabbas